nabi assalatu wassalamu alayka ya sayyidina rasulullahi mu kai ne jagoran mu kai ne gatan ya rasulullahi labbaika ya habiballa ku ya musu mu manzon Allah shine jagoran faɗa musu dan manzon Allah Allah ke kare ku ya musu mu manzon Allah shine zai cece faɗa musu dan manzon Allah Allah yayi halitta ku ya musu musu farko na sanyo sarki Allah wanda ya kasaita madaukakin daraja mai ya halittar da shi kadai ya santa Allahu sarki na masoyin manzon Allah ya shugaba ja gaba mu jittaba mu na ba abun duba abun yaba ya hadi almahdi na gaban madadi ba ka da sharadi daɗi farkon mafadi ya Allah kai ta salati kun shugaban mu abban binta manzon da ka aiko shi a cikin annabawa ya bambanta manzon da ka bashi mukamin da dukkan girma ma ya zarta ya Allah ka sanya alihi da sahabban mai kasaita ya Allah haɗe salatin da kai masanin kashi ya zarta adadi na halittar sammai ka sai da kai ni ko ce a gaya musu mu manzon Allah shine jagoran faɗa musu dan manzon Allah Allah ya kare musu mu manzon Allah shine wai dan wasu musu dan manzon Allah Allah ya kare musu salamun lahi alayka fardu maulana abdul majidu je ka da kyau ya almuhidu mai girman suna mumidu kai ɗaya ne tak mai gidan du sha jagoran jakadu mai kaliya mai zaidu annabiyar je mun musadu ya na saman ilimin takardu dar samarwa alfaridu mai girman da bai da kaidu mai jabalin nur mai uhudu taka ɗaiɗai alshahidu dan kai Allah yayi halitta dan ka ake samun rabauta tsiran bayi sha azurta dole a ce ba ka kadaita kai Allahu ya bai waduta sarki tun kafin sarauta taka daidai annabi na mu majid tasirin bauta dan Allah annabu kai ne girman mai girma da ka wuce a hada kai da girma sai dai a ce na saman girma domin ka Allah yayyo girma wallahi ka wuce dukkan girma dan kai ake baiwa daga mai nema kowa ya girma da kai ne ya girma ilahu ne ya faɗa ba ni ba cikin hadisul qudsi ku duba Allah ya ce wa izzati wa jalali laula ka da ban ya aljanna ba laula ka da ban yo duniya ba kitab misnadil firdaus mu duba shafi na 2227 mu je mido ya musu mu manzon Allah shine jagoran faɗa musu dan manzon Allah Allah ke kare ya musu mu manzon Allah shine zai cece faɗa musu dan manzon Allah Allah yayi halitta ya musu tasirin kudura hamin annabi mai suna ɗasin masoyin Allah ne da'im zalmi kidar aya qaim najabullahi abul qasim mai sunan Allah yasin ka cika kota ina musin ba na kira ka da Allah amin ya sayyidal alamin dan kai Allah yayyo mu ha ka ji dukkan girman mai girma wanda ya baiwa girma annabi kai ka zamo mai girma dan ka rabbi ya kago girma annabi kai ka zamo shanema shanema mai alfarma sannan ga dama annabin da ake zance ma sai kai manzona annabi ya manzan Allah dan amina ya ba wani Allah shugaba na duk halittar Allah ya manzan Allah Musa na gudu ya rasulu ni ne dan bawan nan naka ɗalibi na Sidi Sharif Sani jika a gurinka shi yace mu bi ka rasulullahi duk mu bar ta waninka kawai wallahi simple